So wannan ita ce a kusan latest one din za a ce duk da irin wayannan models sun ina jin daga 2022 aka daina su aka dan canja yanayin body da amma wannan ce top gaskiya. So kun ganta nan motar nan ta yi hudu steering take juya, technology inda suka fara ta da shi kenan. Wannan motar command respect take, wannan motar luxury car ce, mota ce ta alfarma, mota ce wadda ɗaiɗaikun mutane ne suke iya hawanta a duniya. Wannan motar command respect take, ga al'umma suke su girmama kai da ka zo a cikin ta. Haba alaji ku duba wani cikin ta, finest leather aka amfani da shi, dashboard ɗinta katako ne mai kyau aka polish retracting chairs wanda suke budewa su gyara maka zama an ka gaji ta miko ma seatbelt saboda mai kuɗi ne kai ba za ka wahala neman seatbelt ba. Ku duba ku ga motar nan, sannan tana zuwa kala-kala. Kun ga kamar wannan wanda muka shigo yanzu zaka iya zuwa a ma customizing ɗinta ko kuma trim level kala-kala ne. A maybach kan ma akwai wasu by Virgil Abloh irin na Davido. Kun ga wannan cikin ta kusan Fendi ne ko LV ne ko Louis Vuitton ne, gashi nan dai ban sani ba. Ita ma akwai holders ɗinta kun ga na gaya muku. Sannan ku duba gani wannan mota ta zo technology na tashi hankali gurin yin tuka ta. Dama ba a magana traction control, lane assist wannan da an da wuce gurin. Tana da wasu technology wanda za ta iya adjusting shock absorbers ɗinka idan ta gano rami daidai da ramin. Kai wani abin da sai ka hau kawai malam, ga wipers ɗinta tun daga ƙasa zuwa sama suke fito da ruwa sannan su dawo su goge maka shi. Kai akwai technology a motar. Kun ga da na gaya muku taya hudu ce take juya, sannan kuma kusan hydraulic sake da su, shock absorbers suna yin ƙasa ga kashe motar, ga speakers ɗin suna bada kiɗa mai daɗi kuma kun ga su ma fitowa suke yi saboda technology closing, soft closing doors inda da suke kwanciya. So ga kuma wireless charging da a ciki, soft leather steering, honk ɗinta, paddle shifters ɗinta in ka mai da ta sport. Ga kuma inda kurar take na a kwance irin na dawakin ba, tana nan ga tana a gaba. Ina jin V8 take zuwa da shi dan ina jin lokacin ta sun dan ja baya da V12. Ga exhaust ɗinta ga komai kun ga da take, mota ce mai kyau. Sannan saboda girman kofar ta, in case in kana tumbi mai kuɗi ne kai ko amarya ta shiga da gown ɗinta katuwa ce, idan ka danna button kofa za ta rufe da kanta irin ta Rolls Royce ko ka sa hand gesture. Duk da wannan EQS ce electric one din kun ga ita ma massage seats ɗinta suna maka tausa saboda in ka gaji. Kun gani ga irin table irin na wancan wanda zaka bude ka dan kama quick snack ɗinka, ga dan water cups ɗinta masu logo din Mercedes a jiki, ga cups holders ɗin duka ga su nan. To da Allah ku gaya mana a comment section da wannan da waccan wacce kuka fi so. Ni na fi son 2002 amma dai ku gaya mana a comment section. Kun ga ita ma ga fridge ɗin na ɗauko ruwa, ga komai da komai, ga reverse camera inda take zuwa da shi, ga kai ku duba motar nan mana, technology, luxury. Sannan suna bada irin wannan motar ai karama wanda duk abin da akwai a cikin babbar taka akwai a ciki, zaka iya ajiya for the production. Sannan ita kadai ce motar take rawa banda motar nan ta China wannan Wynet din. Sannan Mr President ma uwa uba ita yake amma ta sa 2002 ce. So wannan shi